subscribe Arewa Live. Wani sabon rikici ya barke a Kannywood a inda Sarki Ali Nuhu ya maka jaruma Hannatu Bashir a gaban kotu, a inda yake zarginta da cewa ta ci zarafinsa da wasu kalamai munana. Shin ko me ijanyo wannan rigima har Ali Nuhu ya ɗauki wannan mummunar mataki? Sai ku biyo mu haɗi zuwa ƙarshen wannan labari don jin me ifari tsakanin Sarki Ali Nuhu da jaruma Hannatu Bashir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, ku danna mana subscribing da lakin, mun gode. Hannatu Bashir ɗin dai ta shirya zazzafan fim ɗinta a inda ta gayyaci Sarki Ali Nuhu izo itaka rawarsa a cikin wannan fim ɗin, a inda Sarki Ali Nuhu ya amsa da cewa zai yi mata wannan aikin. Sakamakon rashin lokaci isaka Ali Nuhu ya ɗaga musu ranar da zai zo ya fito a cikin sin ɗin sinasidan nasa da zai yi. Ya ɗaga musu lokaci har sau biyu, hakan ya sa Hannatu Bashir in ta kasa dauriya har sai da ta yi masa message take gaya masa cewa ka ta sa mana rana kana ɗagawa, a inda a tsarin fim ɗinmu ba haka muka tsara shi ba, da tuni mun riga mun yi shi mun gama, amma ka sa mana alkawari kana ta ɗagawa. To insha Allahu in dai fim ne ba zan ƙara gayyatar ka zo ka yi min wani fim ba, insha Allahu. To wannan kalma ta yi wa Sarki Ali Nuhu zafi, a inda imayan mata da martani a cikin saƙon da ya aike mata, yake cewa au baki da kunya kike faɗa mini irin wannan maganganun? To lallai yaran na rashin kunyar ku ta kai, lallai baki san akwai hukuma ba, to lallai shari'a za ta yi aiki a kanki. Da alama wannan batu ya yi wa ita ma Hannatu Bashir zafi, a inda take ce masa to ina jiran hukumar, ko yanzu ta gayyace ni ai kam zan je, don kuwa ba ni da laifi, ban ga abin da zan ji tsoro ba. Kuma daɗinta dai baka taɓa yi mini sanadiyyar samun naira 5 a harkar fim ba, amma ni na yi maka hanyar samun kuɗi a cikin harkar nan ta Kannywood. Abu kamar wasa musayar yawu ta abubuwa a tsakanin Sarki Ali Nuhu da jaruma Hannatu Bashir, har ta kai da Sarki Ali Nuhu ya maka jaruma Hannatu Bashir a gaban kotu, a inda kotu ta kai mata goron gayyata a ranar Talata. Za a zauna shari'ar ne a kotun Noman Salak, a inda Sarki Ali Nuhu ya shigar da Hannatu Bashir ƙara a sakamakon yana zarginta da kalaman cin zarafi da ta yi masa. To ko mene cin zarafi a nan? Sai abin da kotu ta yanke. Mun gode, ku danna mana